barin mana ba sai ga miki da da DJ Yusuf boy ba to me rage sallah da dadi nace sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi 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 DJ Yusuf boy. Hey yo ladies and gentlemen, sunana Mickey the Vibe. I'm here with the superstar international worldwide DJ Yusuf boy. Kadan taba mana sauti kadan mugalla. Rabbana da kai ne na faro kai ne ka gadi giwa da sauro bai jijjiga ka yarje na rero waka da barka da sallah na tsaro kan tawada a sa mata karo na bai da eji bai mun kwararo sallah da dadi nace sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi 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 let's go musulmai dukansu sun sha ado da kayansu gaskiyar gwargwado amarya ake siyowa gado suturwa ku bar su fannin jido ƙarya dai ku gane bata ado da baki na dole ne yin fado sallah da dadi nace sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi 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 let's go Daga yau sai yau na daina yin Hausa. sallah waye zai ci gansu dan sha tuwo da nama na to da dangin mu duk zumunci su zanda sallah a yi ta liman da ya zo ai jarumi ake ce ma gwamna ranar sallah a yau gashi ta zo musulmai muna barka da sallah kowa ya sanya sabon tufafi manya da yara san babu hauki sallah da idi mun yo da hali ni ma na sanya sabon tufa kasar saudiya ake yin dawaki sallah da dadi ake sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi dadi let's go ni amini eji na dosu kun tela dunkuna na ansa duba jiki na wanke da sosa shakka na sa turare da fesa domin biki na sallah da ramsu manya da yara kowa ya taso sallah da dadi nace sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi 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 let's go wata yar budurwa na hango mai kyau fara da hancin da dogo ta sha adon gilas har agogo ni ne agun ta zanya da zango kaunar ta zuciya ta bi bango zobe na so na yi mata ungo aba kai na goyi ka zo da yawaran sallah ba a zaben budurwa mata ado suke yi wa kowa dan sakka dan su sun burge kowa dan sai ka je ka zabo ka zama bayan sallah da dauke ka wawa sallah da dadi nace sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi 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 let's go DJ Yusuf boy. kai gidana mu ci mu sha raha mu da juna ranar farin cikin nan mu nuna domin mu ƙara girman mu suna son ɗan uwan mu manzo ya nuna to al'ummar mu barka da sallah sallah da dadi yara sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi samari sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi ɗan mata sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi gayu sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi sallah da dadi DJ Yusuf boy. Kadan taba mana sauti kadan. wanne ne mata matar wane ne kwance kwance ne sabo ƙarshen zance ne dawa ta bari dawa dawa ta bari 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 alhamdulillah ai sai masha Allah batuwa ke yi na soyayya daga Allah sai manzo
ƙarshen soyayya. Wanne wanne ne, mata matar wane ne, kwance kwance ne, sabo ƙarshen zance ne. Dawa ta bari, dawa dawa ta bari, dawa ta bari, dawa dawa ta bari, dawa ta bari, dawa dawa ta bari, dawa ta bari, dawa. Hey yo, ladies and gentlemen, sunana Mickey the Vibe. I'm here with the superstar international worldwide DJ Yusuf boy. Kaɗan taɓa mana sauti kaɗan mugalla. Gawa gangan jiki.